kai bari ko dai ta mutu da kike ko sai na aure ta. Film production a yau ma ya sake ƙayatar da ku da sabon shirinsa mai nisan zango. Shi dai wannan shiri na Suhaima za mu na shiga muku duk ranar Asabar da karfe 8 na dare. Ku dai ku kasance da mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Koguna TV. Suhaima, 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 Suhaima.